Zakiru Zakari na tawa ya ɗauko Dauda Sarki na Difa. Taitawa da kwana hira. Dauda Sarki Zakiru Zakari na tawa mai ɗamara ja ya ɗauko Dauda Sarki Difa mai ɗamara bula. Da karen daji da karen gida. Ko kowa ta biyar kenan. Tawa gondi hinza Difa gonda fo. Irgo gurje guwan tarason. To wallahi gurje ya kai ranirgo. Idi shabu makwabta idi. Kana magana idi shabu shirganiya. Idi shabu makwabta idi. Wahabu Allah Dauda Sarki Zakir Zakari gurje zano. Alhaji Maniru mai madawa. Mannan ana su zola ana gwamni kudumi. Sahiyar ƙasa ta sha min kai. To ifuro. Taitawa muka yi hira Allah Ina koken moto. Yan kama kama na hau da hankali. Zakir Zakari. Alhamdulillah. Dauda Sarki. Zakir no gonda Zukira. Dauda an gano gonda Zubula. Difa Tawa. Dauda Sarki na Difa shi ke da ɗamara bula. Zakiru Zakari na tawa mai ɗamara ja. Sai dai a gama hudu a yi. Kai wadda na sa Victoria hare. Zakiru ne wata wawura ya so ya kwashi Dauda Sarki ya sauda amma a siga Dauda ya kubuta. ai sibana gai aha Zakiri Zakiru ligami no Zakiru moso wadda Zakir sai ina ganin ta kare In minute 6 seconds. ta kare. Zakir zeri Zakiru Zakari ya kada. Zakiru Zakari Hashim na Shehu tawa ya kada Dauda Sarki Ko kowa ta shida Difa. Hashimu Shebu na tawa mai ɗamara ja shi zai zaɓe.